musa sirdi wata na haihuwar shugaba mi ta jajjali sai da Aminatu ta haihu mana sha kallo Rasulallah. Rajab daren Juma'a ta san cikin Amadi an yi shela sassa na aljanna ga Amadi abubuwan sabo sun lalace sanadi ciyawa ta fito ba ruwa samu da cikin Rasulallah. Shekarar buɗi ƙurai shawadu suke faɗi bismillahi Allahu sarki wahidi isarka da shekarun ka san ba su da addadi yi salati mara addadi gunsa Muhammadan Rasulallah. Usmanu cikin madadi Ali mijin Fatimatu ayya sayyidi dole ne na sa ku kula fa'ura shiri dauki ba da ni ake da ku akan shugaba Rasulallah. Jidali tallan turmi haka ake faɗi mai ƙona rumbu ya san toka tana kuɗi duk nisan jifa mu sani ƙasa zai faɗi dan Abdallah mun risina kuma mun bi ka Rasulallah. Tijjani barhama san ka saka sannadi san ka shugaba gatan kowa fa badaki kowa a gaban ka tilas sai da ya cire nagi hasken ka ya haska Adam mala'iku suka bisa Rasulallah. Shirya tsaf yan uwa to mu tsayare sai da Amina ta fara naƙudar Ahmadi ta ga al'ajab kaloli daban cikin Ahmadi dukkan halitta ta suna zuwan shugaba Rasulallah. A farko yana sumuni na biyu wasi su dan Adam yana sujudi na uku annabi Idrisu yayi jajjadi na hudu annabi Nuhu yayi tinin Ahmadi na biyar annabi Hud ce dan sa yake faɗi na shida annabi Ibrahim Khalil Badani na bakwai annabi Ismail makama wurdi na takwas Musa dan Imran da nishadi na tara Isa dan Maryam kuji Ahmadi sayyida Aminatu kafin ta haifo Ahmadi babu alamar ciki bare ayi fatanadi kai albishir kubun gora mai daɗi gari yau litinin Amina za ta haifo Ahmadi haske ya haske duniya
babu addani. Duk halitta maza aka haifa a sanadi. Katangar kisirra ta girgiza ta yi tangadi. Kogin wadda ya kafe san babu ko sidi. Hutar bautar Faris sanif ta mace sanadi. Damuwarta da fargaba sun gushe haka take faɗi. Farin ciki da annashuwa san ba a faɗi. Ga tasbihin mala'iku kai mu ƙara di. Mata hudu sun ka bayyana karɓar Ahmadi. Cin suratul Taharim Allah ya faɗi. Sarkaka ne rabautattun jalla wahidi. Suna wani kyalkyali ga su a cikin nishadi. Suna kuma babu tamkar kikin samu Ahmadi. Hawa ummul bashar ta bayyana fasannadi. Gasar gefe guda Allah na Ahmadi. Ga Asiya matar Fir'auna sannadi. Ga Maryam yar Imrana sun samu madadi. 12 Rabi'ul Awwal an haifi Ahmadi. Alhamdulillah lale lale da zuwanka Rasulallah. Assalamu alaikum. Tawassali da kai shugaba Abdul Hadi. In mutuwar mu ta zo ta ajirar daki. Ka zo gare mu sha ambato ya zulzuli. Wallahi so da kaunar ka muka yi tanadi. Muna fatin ka kullum fa ba sai mauludi. Soyayyar ka da kaunar ka mun kai tanadi. Tunanin ka a koyaushe ke samu nishadi. Labari mun ji ko'ina za a yi mauludi. Nurul ahbab ce za mu ji gayyar soki. Abubakar inuwa ambatu kai nake faɗi. Labbai ka da shakka tali tsare mutan gani. Mun zaɓe ka ya shugaba babu magudi. Ka amince wanda yin yabon ka ba raɗe-raɗe. Ina son ka annabi. Ina son ka annabi. Ina tsantsar son ka annabi. Ina tsantsar son ka annabi. Assalamu alaikum. Sallallahu alaihi wasallam.